Hadda Kristoci da suke jinmu a yanzu wallahi su sani cewa su ba bautan Allah suke yi ba, bautan wani Allah ne. Annabi Yesu shi halitta kansa ne. Yanzu shi yana ina shi ma tukunna. Cikin sunan Allah Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, amin. An koyar ma musulmai gaskiyan tabbacin wane ne Yesu Almasihu. Domin Yesu Almasihu ba halittansa aka yi ba, maimakon haka shi ne yake halitta, shi ya halicci duniya da duk abubuwan da ke cikinta. In ka karanta Quran chapter 4 verse 177 ya ce, abinda aka sani kawai Masihu Isa ɗan Maryama manzon Allah ne, kuma kalmarsa ne ya jefa ta zuwa ga Maryama, kuma ruhi ne daga gare shi. Kalmar Allah ne kuma ruhin Allah ne wanda Allah ya sasa a cikin Maryama. Oh, shine idan ka dawo cikin Genesis chapter 1 verse 3 yace, Allah ya ce bari haske ya kasance, sai haske kuma ya kasance. Allah ya yi amfani da kalmansa wajen halitta. Allah yakan aiki kalmansa ya yi halitta. Shine idan ka dawo cikin Colossians chapter 1 verse 16 yace, don ta gare shi ne aka halicci dukan komai, abubuwan da suke a sama da abubuwan da suke a ƙasa, masu ganuwa da marasa ganuwa, ko kursiyai, ko masu mulki, ko masarauta, ko masu iko, wato dukan abubuwa an halicce su ne ta wurinsa, shi ne kuma makomarsu. Shi yasa Ibn Quran ya ce Isa Almasihu shi ne zai dawo wanda zai zo ya sharanta duniya, shi ne zai dawo ƙarshen zuwa domin shari'a. Oh, idan ka sake koma cikin John chapter 1 verse 14 yace, kalman nan kuwa ya zama mutum, ya zauna a cikinmu, yana mai matukar alheri da gaskiya. Wato shi wannan kalma wanda Ibn Quran ya faɗa cewa Allah ya sasa a cikin Maryama, kalman Allah sai ya zama mutum, ya zauna a cikin ɗan Adam. Shine idan ka dawo John chapter 1 verse 1 to 3 ya yi kokarin bayyana mana wannan kalma a wurin, ya ce tun fil azal akwai kalma, wato tun fil azal akwai Isa, kalman nan kuwa tare da Allah yake, Isan nan kuwa tare da Allah yake, kalman nan kuwa Allah ne, Isan nan kuma Allah ne. Shine tun fil azal yake tare da Allah, dukan abubuwa sun kasance ta gare shi ne, ba kuma abin da ya kasance na abubuwan da suka kasance sai ta game da shi. Wato dukan abubuwa an halicce su ne ta wajen Isa kalman Allah, ta wajen Yesu ruhun Allah. Cikin Hebrews chapter 4 verse 12 yace, domin maganar Allah rayayya ce, mai karfin aiki, tafi kowane irin takobi kaifi har tana ratsa rai da ruhu da kuma gaɓoɓi har ya zuwa cikin bargo, tana kuma iya rarrabe tunanin zuciya da manufarta. Shi yasa lokacin da Yesu yana duniya, in ka yi magana ya san me kake faɗi a zuciyanka, ya san tunaninka. Isa Almasihu ya san gaibu, ya san abun da zai faru yanzu, ya san abun da zai faru anjima, ya san abun da zai faru kuma gobe. Ba bi izinillahi bane yake yi, babu, domin shi karan kansa Allah ne wanda ya soko ya ɗauki jiki na mutum. Shi yasa in the book of John chapter 14 verse 14 ya ce, komai kuke roka da sunana zan yi shi. Shi yasa kaga Krista in suna addu'a cikin sunan Yesu, sun yi tuntuɓe cikin sunan Yesu, suna shigan moto cikin sunan Yesu, suna sujada cikin sunan Yesu. Duk kowane abun da Krista yake yi yana yin sa ne cikin sunan Yesu, domin Yesu ne yake mu roki komai cikin sunansa. Shi kalman Allah, ruhun Allah wanda ya ɗauki jiki na mutum, yake mu roki komai cikin sunansa zai yi mana. Shi yasa ya sake gaya mana da cewa, ya gaya mana mu Kristo da dukkan ƴan Adam, yake ni ne hanya, ni ne gaskiya, ni ne kuma rai, babu mai zuwa gun Uba sai ta wurina. Idan baka yarda da cewa Yesu ɗan Allah shi ne kaɗai hanyar da zai baka aljanna ba, to ka tabbata kana cikin ɓata. Duk wani ibadanka, duk wani maganganunka, duk wani surutai da kuke yin na, cikin ɓata ne kuke. Me yasa? Domin an koyar muku da asalin wane ne Isa Almasihu. Kawai an ce Isa Almasihu so kaza, but ba a tabbayyana muku asalin shi wane ne ba. Inda ya zama to kenan, bai zama kalman Allah littafin ku. Saboda haka Yesu Almasihu ba halittansa aka yi ba, maimakon haka shi ne yake halitta, shi ne yake ya halicci dukkan abubuwan da ta wani duniya.
ta wajensa ne abubuwa suka kasance, ta wajensa ne makomar kuma kowani dan adam yake. Domin litafi mai tsarki ya ga mana kowani gwiwa sai ya rusuna a gaban sa, kowani harshe kuma sai ya furta cewa Yesu ubangiji ne. Ka gama iya tsalle-tsallenka, ka gama iya wahalanka, in har baka yarda ba to makomarka ba za ta yi kyau ba.